duka matan da ke gun ku taso har samarin wakar ta kuce ku taso ku doso jin waka yau na dawo zan rera sabuwar waka na rera ku zo ku ji ga sautin mata yan matan zamani kuna burge mata sama mata mata ƙasa mata makarwar ku kun ji ne yan matan zamani. Assalamu alaikum yan matan zamani ku gane Anas AAD ne yanzu zai muku waka sama ne mata wakar matan arewa ce san bana so ku yi zaune sautin AAD shi ya zarce wata yar waka sama ne mata na shirya zan wake yayi gun kowa ne sai kun taka yan mata da samarin zamani. sabuwar waka na rera ku zo ku ji ga sautin mata yan matan zamani kuna burge dan Da baiwa kiɗa na yau na zo ku ji ga wakar mata matan zamani su san ba sa yin keta sama mata sun iya wanka ga alkunya mata ba su da raini yan matan nanata sama mata sabuwa ce ta fito zamani kuke mata mai wakar matan zamani Anas AAD dan baiwa. sabuwar waka na rera ku zo ku ji ga sautin mata yan matan zamani kuna burge dan baiwa Sai ku sha shagalin ku ku more kun jiya mata da samarin zamani akwai wanka iya kwalliya na gare su mata to bayani zan yi kuji samukar da ku yi shakka mutuncin mace an san ta aurenta yankin samu masoyi je ki auren zamani. sabuwar waka na rera ku zo ku ji ga sautin mata yan matan zamani kuna burge dan baiwa yan mata ku yi casuwar da samarin ma yan ana dara ba a sakawa mama matan kirki suke fi aikin mama girki mai daɗi sun yi koyon mama ki yi wa ango girki mai daɗi matan zamani sama matan zamani. sabuwar waka na rera ku zo ku ji ga sautin mata yan matan zamani kuna burge dan baiwa Kuna ina ne mata kuna ina ne mata kun rausaya mata kun rausaya mata kun yi guda mata kuɗa mata bizar ba na kiɗan mata bai zai ba na kiɗan mata ku taka leda mata ku takale da mata ku zo ga kiɗan mata zo ga kiɗan mata mata ƴaƴayen gata ƴaƴan gata mata na gaishe ku mata ya gaishe ku mata na yaba ku yana yaba ku mata sama mata. Mata kuna ina ne mata ku zo ku taka mata ku zo ku juya mata ku zo ku girgiza mata sama